Yawwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gurguje ko kuma in ce a ɗan taƙaice ina so na ɗan ba da shawara ga dukkan wasu magoya baya ko kuma in ce supporter na mai gida Arabe Zango kamar akan waɗannan abubuwan da suke faruwa tsakanin shi da waccan baiwar Allah da ta yi mutunci a kan shi. To shawarar da nake so in ba mu masoyan mai gida Arabe Zango, abin nan ya kamata mu daina damun kanmu. Kawai abin da ya kamata mu yi kawai shine mu bi duk wata kafa platform nata da wani muka san na following ne mu yi following ɗinta, mu je mu yi unfollowing nata, idan a YouTube ne mu je mu yi unsubscribing ɗin. Maganar da amsar da ya kamata ta bayar ba shine ta zo ta bayar ba, tana cewa ai idan mutum ya yi gini yana da damar dukkan lefantin da yake so ya yi ko kuma da abin da yake so zai yi a wannan abin sai yi. To ai shi wannan tsarin ba haka yake ba, wannan abu ne kika yi shi domin jama'a, kuma jama'ar idan babu su babu ki, don haka sai ki san abubuwan da ya kamata ki yi. Mu kuma shi kuma mai gida in ce Adam Zango yana da mutane sosai fiye da duka, in aka kasa Kano gaba ɗayanta ya ja gefe to wallahi 97% za su yi wajen shi, duk sauran su ne za a bar musu sauran abin da ya rage. To don haka dan Allah dan annabi dan har kai ka ce ka masoyin mu ga Adam Zango, dan Allah in faka mu je duka wanda muka san mu daina kallon shirin nata kwata mu godi kallon shirin nata, sannan duk wanda ya san yayi following dinta yayi unfollowing TikTok, Facebook da Twitter da Instagram duka kowanne tsarin platform nata, mu je YouTube ma mu unsubscribe nata, mu daina bibiyar ta sai mu ga ta yaya za ta yi, inda abin ta zai nuna cewa hakan ba dan al'umma take ba, kuma ba ta san yaran Zango shine mai capacity bai da kowa a tsani ba, shine masoya fiye da kowa ba. Don haka ni ina roƙon al'umma